tallafa wa manoma kun ga ado da ni waye ke ba matasa aikin yi ai talbane ya Abuja mun zan kula sanatan talakawa ado da ni kun ga duk ɗan takarar sanata na Abuja gaibu ne sauran gaibu ne babu mai iya aikin ci gaba ado nan ka ja mu ne kana da mana aikin ci gaba shi da tausan tallaka inda ya ga tallaka bai wucewa sai ya taimaka kun sa ko da yaushe tallaka ya zamya haskaka ado da daban yake ko cikin sanatos ya daukaka lalle ya zam daban kun san jama'a ba kan shi ba ado da ka ja mu je kada